yaron Kano yaron Kano ka tsaya. Wai kai akan kake so in yi ta nuna ka a cikin ƙawayena? Wai kai saurayina ne kana wannan sana'ar mangwaron aikin wahala? Ai wannan sai da mangwaron da nake yi sana'a na ɗauke ta ba aikin wahala ba, kuma ina yi ne saboda na rufa wa kaina asiri. Kai baka koyi da abokanan kai da suke rike manyan wayoyi, suna sa shaddodi da kaya masu tsada, suna hawa manyan motoci na alfarma, kuma kai aka kake so in dinga nuna ka a cikin ƙawayena kana wannan aikin wahala? Ummi, ki tsaya ki ji kuma ki saurare ni da kyau. Ba wai kowane labari ne ake fara shi da jin daɗi ba. Wayanda yake cewa suna saka kaya masu tsada, suna rike manyan wayoyi, suna hawa motoci na alfarma, da za a baki labarin su ki san ta yadda suka fara ba. Wasu sun sha wahala kafin su ji wannan daɗin, wayansu kuma ba su sha wahala ba Allah ya ba su wannan jin daɗin da kike faɗa. Ni kuma na zaɓi hanya mai tsafta, hanyar neman halal. Wannan sana'ar da yake kira ta wahala ta sai da mangwaro da kike rainawa, to ni ita ce ginshiƙin rayuwata. Ummi, ki sani ba zan taɓa siyar da mutunci na ba saboda na burge ki ko kuma na burge mutane. Ina gina kaina ne akan wannan sana'ar da kike kira ta wahala domin na samu gobe mai kyau. Ummi, in dai har kina so na saboda gaskiya ta da kuma kokarin nema na, to tabbas zaki iya tsayawa ki soyayya da ni. Amma idan har saboda kuɗi kike so na, to zaki iya yin gaba ki nemi wani ku ci gaba da soyayya. Amma ki sani komai na duniya yana iya canjawa, kuma insha Allah wannan sana'ar da kike kiranta da wahala, rana ɗaya za ki ga abin da Allah zai min a cikin wannan sana'ar, kuma ke ma na san dole sai kin ba wasu labari. Ba kowa ne zai iya jurewa ya zauna da kai a lokacin wahala ba, amma wanda ya jure shine zai ci nasara tare da kai. Za ki matsa daga nan ko sai na buge ki.